Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai lokacin nan kuma cikin channel ɗinmu mai suna Arewa Tech. To jama'a, idan ka kasance kana jin daɗin waɗannan sababbin bidiyoyi mu kar ka manta ka liking, sa'annan ka kuma subscribing, sa'annan ka danna akan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko. To jama'a, kamar yadda kuka sani, a kowane rana nakan kawo muku sababbin bidiyo game da crypto ko kuma game da yadda za ku samu kuɗi. To a yau na kawo muku wani sabon shafi kuma wanda da ike kun sani kowane shafi na kan bar muku link ɗin shi ma a ƙasan wannan wato bidiyon bayan kun kalla sai kuma ku bi cika. To abu na farko shine bayan ka danna akan link ɗin zai kawo ka shafi kamar haka, sai mu zo nan mu saka lambar wayanmu. Bayan mun sa lambar wayanmu sai mu saka code ɗin nan da suka sa mana mu sa. Bayan mun saka sai mu zo mu zaɓi password ana, suka ce kada yi ƙasa da guda 6, sai mu zo mu sake maimaitawa, sai mu danna akan register. Kamar yadda kuke gani tun da wayana ne sai na danna akan save password kamar wannan kenan. To kun gani gashi nan suka ce wato congratulation, to barkan mu da zuwa wannan shafin, kuma suka ce yana da kyau a ce mun downloading application din nan, sai mu danna akan close. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya gama downloading mana, sai mu danna akan close. To kamar yadda kuke gani gashi nan anan suka ce ga sunan shafin nan, kuma suka ce suna biya daga duk wanda ka sharing. To abu na kasan muka koma za ku gani gashi sun ban wato naira 700, kuma suka ce a gefe akwai referral wato program, sannan anan akwai about us. To a ƙasa kuma za ku gani kamar yadda kuke gani anan suka ce idan ka saka naira 3,000 kowane rana za ka sami naira 300, kuma duka za su baka 27,000 sannan kwana 90 zai. A nan ma ga na 5,000 shi kuma 550 shi kuma za ka samu wato 49,500. To ga wannan kuma kun gani suka ce daily shi ma gashi nan 10,000 ga na 50,000 ga na 100,000 sannan har na 80,000 gashi nan akwai. To a ƙasa kuma za ku sake gani gashi nan shi ma advance ɗin ga akwai na 3,000 akwai na 9,000. Haka zalika za ka karanta har ka gama gani sai ka zaɓi wanne za ka yi. To a can ƙasa kamar yadda kuke gani akwai abubuwa guda 3, sa'annan ɗaya shine muna kai, shine wannan kenan. Sa'annan muka danna abu akan abu na gaba kamar yadda kuke gani gashi nan suka ce wato present, kamar yadda kuke gani ina da naira 50, kuma suka ce gashi nan anan suka ce ga pricing order naira 5,000, total za su baka naira 9,000. To na danna akai kamar yadda kuke gani gashi nan suka ce ga farashin shi, ga kuma yadda tsaya, ga komai da komai, mai ƙarin bayani game da shi anan, sai na danna akan nan exit kenan. To in na wuce abu na gaba shine wannan, na danna akai. To kamar yadda kuke gani suka ce ga balance na naira 700. Anan kuma suka ce referral income ɗina wato 0, anan kuma investment ɗina shi ma 0. To kamar yadda kuke gani ga abubuwa nan suna jere wanda yanzu zan muku bayani game da shi. Abu na farko shine suka ce bank information, muka danna akai. Shi kuma zai kawo ka anan za ka zo ka saka wato sunanka da kake amfani da shi a banki. Anan za ka zo ka zaɓi banki, kamar yadda kuke gani akwai bankunan Najeriya kamar Kuda da sauransu. Anan akan number ka sai ka danna akan submit. To muka koma baya muka zo muka danna akan nan withdraw. Kamar yadda kuke gani gashi nan ba mu cire ko sisi ba. Kamar yanzu na danna akan nan withdraw, kun ga ya zo withdraw. Suka ce in saka ka nawa zan cire anan. To anan kuma kamar yadda kuka gani suka ce suna nan 24 hours, sai kuma suka ce ba za ka iya cirewa ba sai ya kai naira 1,000. Sai suka ce time ɗin da zai zo ba zai wuce minti 5 ba. Anan ka saka kamar naira 1,000 sai ka danna akan, sai ka danna haka akan withdraw, zai wuce kai tsaye zuwa ga bankinka. Na sake komawa baya kamar yadda kuke gani anan akwai wato
referral program. A nan ne za ka copy wato link ɗinka, kuma suka ce za su fara biyan ka daga 10%, 4% har 1% commission. Kuma suka ce duk wanda ka gayyato za su duba da shi. To kana so ka kwafa sai ka danna kan nan my referral link. Gashi nan ya zo mana haka kamar yadda kuke gani na kwafa, sai na je in pasting sharing da mutane. In kuma kana da shafi ne ko na da za ka musu ƙarin bayani sai ka kwafi wannan shi ma. To in na sake komawa baya kamar yadda kuke gani a nan suka ce ga yanda za ka downloading ɗin application ɗinsu. To a nan akwai payment record kamar yadda kuke gani na danna a kai. Kun ga suka ce babu wani payment record. Na sake dannawa a nan na koma baya. To kamar yadda kuke gani a nan akwai about us, wato akwai cikakken bayani game da kamfanin, kuma har bidiyo suke da shi za ka iya kalla in kana so. Na sake komawa baya. To a nan akwai customer service, a nan kuma akwai personal information kamar yadda kuke. Za ka zo ka ga username ɗinka, sa'an nan kuma za ka ga inda aka canza password. To na koma baya kuma a nan akwai share application kamar yadda na nuna muku. A nan kuma akwai logout. To kamar yadda kuke gani na koma can baya za ku ga akwai wani shi kuma kana so ka yi magana da kamfani ko da sauransu haka. To jama'a kamar yadda kuke gani dai wannan shine takaitaccen bayani game da wannan shafin. Don haka za ka iya zuwa ka yi, tunda shafin yana biya kafin su daina biya. Don haka zan so a ce kun je kun cika kuma kun yi domin ku samu wasu 'yan canji kuma. To jama'a kamar yadda kuka sani wannan shafin shi yake kawo muku sababbin bidiyo masu kyau masu nagarta haka. Don haka idan ka kasance kana jin daɗin waɗannan wato sababbin bidiyoyi, kar ka manta ka liking ka kuma subscribing, sa'annan ka danna akan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko. To jama'a a nan zan dakata a wannan bidiyon. Don haka sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Na bar ku lafiya.